Duniyarmu na ƙara shiga wani sabon yaƙi. Gari bai gama wayewa ba, safiyan yau 'yan ƙasar Cambodia suka yi karin kuma jiragen saman yaƙi na shawagi a sararin samaniyarsu. A tunaninsu sojojinsu ne ma ke atisaye, ashe sojojin saman Thailand ne suka kawo musu hari, a inda suka sauke manya-manyan bamamai guda biyu a wani babban sansanin sojojin Cambodia da ke iyakar ƙasar. Nan da nan ƙarar siren, wato ƙararrawar gargaɗi, ta baibaye ko'ina a faɗin ƙasar. Nan da nan 'yan ƙauyaku suka fara gudun tsira, mutane sama da 40,000 ne aka tilasta ma barin mahallansu. A halin yanzu dai mutane 12 ne aka tabbatar da mutuwar. Wannan shine wani babban rikici da ya taɓa barkewa a bakin iyakokin ƙasar guda biyu. Don haka meye farkon rikicin? Menene tunzura waɗannan ƙasashe guda biyu da faɗawa cikin wannan babban rikici? Domin fahimtar haka dole sai mun koma karnuka 11 da suka gabata. A lokacin ne aka gina wannan majami'ar mai suna Phiraya Bihar Temple. Wajen bauta ne na addinin Hindu, wanda wata daula ta gina, ana mata laƙani da Kabir Empire. A yanzu dai wannan majami'a ita ce bugun zuciyar wannan rikicin. Kamar dai wasu ƙasashen na Asia, su ma wa'innan rikicin nasu ya samo asali ne ga layin da 'yan mulkin mallaka suka shata a tsakaninsu. A shekarar 1907, lokacin da Cambodia take ƙarƙashin mulkin Faransa, Faransa ta shata layi da zai zama iyaka tsakanin Cambodia da Thailand. Iyaka ne wanda ya kai tsawon kilomita 817. Wajen shata wannan layin an samu matsaltsalu da dama, musamman a wannan wajen majami'an. Thailand ta ce nata ne, Cambodia ita ma ta ce nata ne. Nan fa suka shiga yin faɗa da juna. A shekarar 2008 an yi wani ƙazamin yaƙi a kusa da majami'a, wanda hakan ya haifar da mutuwan mutane sama da 20. Abin ya kai har sai da diflomasiyyar tsakanin ƙasashen biyu ta wargaje. A shekarar 2011 kuma abin nasu ya yi tsamarin da har sai da Majalisar Ɗinkin Duniya ta shiga cikin lamarin, a inda daga nan kuma aka tura maganar zuwa kotun ICJ, a inda a shekarar 2013 kotun ta yanke hukuncin cewa majami'an ko kuma yankin mallaki ne na yankin Cambodia, inda Thailand ita kuma bata ji daɗin wannan lamari ba. A zahirin musabbabin fara wannan rikicin na wannan karin ya kasu gida biyu. Idan aka tambayi Thailand cewa suke yi Cambodia su ne suka fara farmakan su, haka zalika idan aka tambayi Cambodia ita ma cewa take Thailand su ne wanda suka fara farmakan su. Kamar dai kowane yaƙi ba wanda ke so a ce shine bai da gaskiya. Amma tambayin da ke ta yawo shine cewa su waye suka fi ƙarfi ko da ta ɓaci. Idan za a duba sojoji za a ce Thailand ta fi Cambodia ƙarfi. Thailand akalla tana kashe dala biliyan 5.8 a duk shekara bangaren tsaron su. Sojoji 360,850 akan aiki. Fighter jet 990, tankan yaki 635, jirgin ruwan yaki 293. Ga sunan dai za ku iya dubawa da kanku ku gani. Don haka menene ra'ayinku akan wannan rikicin? Za ku iya faɗa mana a ƙasan comment.